ka danna subscribing sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. A yanzu haka wato gwamnatin CNSP a ƙasar ta Nijar ta kwace wato ikon gabatar da wato haƙar zinare. Wanda babu shakka kasancewa a yanzu haka ƙasar ta jamhuriyar Nijar na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta fito da wasu ayyuka wanda za su ci da ƙasar a nan gaba, kuma wato ayyuka wanda za a samarwa da 'yan ƙasar, tun daga wato buɗe wato matatar mai a ƙasar ta Nijar tun bayan lokacin da aka wato samar da man fetur a ƙasar da zuwan wato mulkin soji. Hakan ya sa wato aka ƙara samun wato iban ma'aikata a ƙasar ta Nijar, kuma a wannan lokaci ma na wato wannan makar zinare ana tunanin wato 'yan ƙasa shi ma za su amfana da shi, tun da kaciyar da ƙasar a nan gaba da kuma iban 'yan ƙasa domin aiwatar da aiki. Wanda babu shakka kafin zuwan wato mulkin soja a ƙasar ta Nijar za ka ga wato akwai cima zaune a ƙasar ta Nijar, wanda kuma ma'aikatan da suka fi aiki za ka ga ba 'yan ƙasar ta Nijar ba ne, turawa ake ibowa su aikatar. Amma yanzu haka gwamnatin sojin ta Nijar da ta zo ta bayyanar da tana buƙatar 'yan ƙasar ta su masu ƙaru su san wato ilimi akan haka, kuma su daina wato zaman banza domin wato samun aiki na wato a ƙasar. Masu sauraro dai kada ka manta idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wannan babu shakka kasancewa gwamnatin Nijar kawo har yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da wato ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba, wanda hakan ne yasa wato yunƙurin gwamnatin ta Nijar na ganin wato wa'adinta na mulki ya tsawaita, domin hakan ne zai sa wato gwamnatin CNSP ɗin ta samu nasarar da take so ta samu game da wato ƙasar. To dai masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan abu da ke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman irin ɗimbin ci gaba da kuma batu a yanzu haka na haƙar wato zinare a ƙasar ta Nijar? Mu dai na muka kama ƙarshen wannan rahoto, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.